Ko me yasa wasu ƙasashe musamman a gabas ta tsakiya yanzu suke hana mutane ko kuma gidajen jaridu ɗaukar hotuna ko kuma bidiyo yayin da Iran take kai musu hari? Abin da ke faruwa shine da zarar ka ɗauki hoto, a wasu lokutan hoton idan har ka sanya su a kafar sada zumunta ko wani shafi, ana iya gano asalin inda aka ɗauki wannan hoton. Wato kamera ɗin wayoyi na da metadata wanda ke nuna asalin inda aka ɗauki wannan hoton. A yayin da ƙasar Isra'ila ta hana mutane da kuma gidajen jaridu ɗaukar hotuna ko bidiyo a yayin da jirage marasa matuƙa da kuma makami mai linzami na ƙasar Iran yake kawo hari, a yayin da kuma fasahar kare sararin samaniyar ƙasar ta Isra'ila take kare kanta daga wannan hari. Wanda ya sa hakan yana faruwa ne saboda kada a ga asalin inda wannan fasaha tasu ko kuma wannan makami na kare sararin samaniya wato rada ko kuma air defense yake. Ku ci gaba da bibiyar kafan tattace labarai bin diddigi da bincike da alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.